tukunna ma ya kamata ka san waye Abu Zarri. Ka sani idan banda annabawan Allah duk duniya, in banda annabawan Allah, in dai magana ta gaskiya ne da za ta fito daga bakin mutum, babu wanda ya kai Abu Zarri gaskiya. Manzo Allah ya ce banda annabawan Allah ba a taba wanda sama ta masa rufi mai gaskiyan Abu Zarri ba. Babu wanda ƙasa ta taba ɗaukan san ka cire annabawan Allah irin Abu Zarri ba. Wani zai ce sai na Abbakar ba, shi kuma sai na Abbakar duk duniya ba wanda ya gaishe gaskata abu ne, gaskatawa ne wannan gaskiya wajen magana, tsantsan imani duk duniya min ka cire annabawan Allah babu kamar sai na Abubakar. A gane ka dinga bambantawa, kowanne sahabi yana da irin nashi matsayi. Shi yasa wani sahabi wata rana yanda ya ga annabi yake mu'amalantan sahabbai, sai zo ya samu annabi ya ce ya Rasulullah waye ka fi so duk duniya? Sai annabi ya ce duk duniya wanda na fi so a maza sai na Abubakar ne, a mata nana Aisha, in ka ci tawo maza na biyu sai na Umar, na uku sai na Usman, na hudu sai na Aliyu, na biyar annabi sanda ya irga sahabbai sama da 40 wannan sahabin bai sunan sai ya ce ya Rasulullah ya isa. Sabar kyakkyawan ɗabiyar annabi in yana mu'amala da kai zaka zata duk duniya ka yafi so. To Abu Zarri mun bada kissarsa cikin tarihin sahabban annabi da muka bayar, ba sai mun tsaya mun yi ta maimaita waye Abu Zarri ba, an gane ko? Shine don da aka doke shi aka yi sau 3 aka kusan karya shi. Abdullahi bin Abbas, an gane ko, babban manzon Allah shi ya zo kwashe shi a bakin Ka'aba, ya je jinya, ya ce yanzu imani ya kama jikinsa da kyau. Da ya tafi garin su, an gane ko, Gifar din kabila ce, ai kabila su ne, ya je ta da'awa sanda ya zama duk kabilan su ba wanda bai karɓi musulunci ba. To shine wata rana ya ce cewa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ma min abdin qala la ilaha illallah summa mata ala dhalika illa dakhala aljanna. Abu Zarri ya ce wata rana na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake giya me yake cewa, Abu Zarri yake giya, an gane, yace ma min abdin, babu wani bawa, kala yace la ilaha illallah. Kaga kalman gata nan kamata da sauki ko, ai man kana akhiri kalamihi la ilaha illallah da kalal janna ne. Allahumma ja'al akhira kalamina min ad-dunya shahadata Allah ilaha illallah. Ko da uwarka da ubanka ne akan manzon Allah kana sauran imani, in dai mamarka da babanka za su taba mutuncin annabi ko su kutanci kaza ka ji ba ka iya raba su da duniya akan manzon Allah ba, to da sauran sonka ga annabi kuma da sauran imaninka, an gane. Yawwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce duk inda kake tsammani. Sai manzon Allah yake giya Abu Zai ta ci masa da kallal janna, duk wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya san ma'ananta. Ka sa akwai littafi mai suna la ilaha illallah ko ba haka bane, ma'anaha wa shurutuha ko duka. Ina ganin Allah ya saka Sheikh Malam Adam Albanin Gombe ya sauke wannan littafin a masallacin Meti ko yawa, ni ma ina zuwa duk da dai ba sauke ni ba, na jeje, Allah ya saka masa da alkhairi. To rashin shi ne mai ma'anar la ilaha illallah shi yake sa ga mutane suke yin abubuwan da suke ga dama, an gane.